lada. Duk mai arzikin da ya je umara bai yi zakka ba, ya je ya jijiya ba lada. Makocinka 40 yana cikin wahala, ka biya wa mutum 10 umara ba lada. Wallahi ka kiyayi kamun Allah ya masu arzikin jihar Kano, da Afirka ba mai arzikin Kano. Kuna yin munafunci, kuna yin ƙarya da dukiyar manzon Allah, bayan aro aka ba ku rai kun kasa, kuna sadaka dangwaliliya ba lada. Wallahi duk mutumin da ije maka bai biya haƙƙin Allah ya yi zakka ba, wallahi ba lada. Ga jama'a na cikin kunci a watan azumi, an tsiri munafunci, ana zuwa umarar ƙarya ba lada. Wallahi